Masu kallon barkamu da daga hotar lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu ma tattauna da babban malamin wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a cikin shirin na naku mai tarin albarka wato tarbiyya ta gari jari. Malam kamar jautar lokaci muna magana ne akan sifan adalci ko kuma adalci tsakanin 'ya'ya da iyalai baki daya malam. Malam mun ka kawo misalai da yawa akan abin da shafi adalci musamman irin matsaloli da ake samu bayan iyaye sun koma ga Allah ya zamanto an samu sabani tsakanin 'ya'ya wajen rabon gado ko kuma kafin ma a raba gado. Malam za mu ɗan yi waiwayi daga nan sai mu daura har yau akan maganar adalci. To kamar da dama na ce jarabawa ce take samun mutum a gidansa wajen irin matan da yake aura ko irin 'ya'yan da yake haifa ko ake haifa masa. Sai kaga wani kafi sansa akan wani ya tashi sai gina abin da zai akan soyayya, wani sai kaga ya fi kokari akan wani ya tashi yin abu sai gina akan kokari, wani kuma ya fi lafiya akan wani ko ya fi biyayya akan wani ko ma haske ko jinsi ya ja 'ya'ya mata ya wulakanta maza ko ya ja 'ya'ya maza ko kuma ɗaki ya fi son 'yan wancan ɗakin akan 'yan wancan ɗakin ko masu lafiya da marasa lafiya wanda bai da lafiya kaga wajen tasarrufin gudanar da su wasu 'ya'yan sai kaga suna bayani cewa mahaifinsu baya musu adalci. Wataƙila ya yi adalcin daidaito ne bai ba, to wajen tafsirin adalci da daidaito ɗin ya kamata a ƙara wa mutane bayani akan tafsirin adalci da daidaito. Sannan kuma wataran iyaye ba sa son su zauna da 'ya'yansu in suka yi abu su yi musu bayanin hikimar da ta sa su. Sai ka ga mutum tun da uba ne sai ga kuma su 'ya'ya ne kamar ba su da haƙƙi babansu ya dinga musu bayani ko ba su da haƙƙi ya ji ra'ayinsu ko ya ji damuwarsu. Haka na wata za ka ce to shi kenan an yi ɗan jikin Allah ka ba mutane guri, to fa ba amsa aka ba shi ba, abu ne aka tura masa shi a zuciya ya tafi da shi. Suna ganin wani tasarrufi da ake a gidansu ana ba daidai ba, amma ko kuma wasu matan sai su taimaka wa yaran wajen nuna musu cewa babanku ba shi da adalci, ya yi kaza ya kaza. Wataran kuma yaran ne suke kallo, wataran adalcin ne ba a yi ɗin ba tabbas, wataran kuma tasarrufin da aka yi ne zai nuna kamar ba a yi adalci ba amma kuma an yi adalci. Shi ne na ba da misali da wanda yake da ɗa mai lafiya da mara lafiya. Bukatun mara lafiya sun fi yawa, saboda za a kai shi asibiti wataƙila in gurgu ne a ce a sai masa keke ko a masa gilas ko kuma a bashi a ware ma gurin kwanansa, wataƙila ma a ce a yi makala abincinsa daban saboda ya zo da katifan daban, a ce a sai masa wata katifa ta daban. To kaga anan za ka ga ana ta masa hidima, amma dalilin da yasa ake masa hidimar yanayin da ya zo da shi ne. Wataran kuma za ka ga cewa to kana da 'ya'ya, wannan ya yi kokari ya samu wannan makaranta, wannan ya samu wannan makaranta, wataƙila makarantar da wani ya samu tana nesa sai an biya kuɗi ko sai an ƙara masa kuɗi ko sai an ƙara masa kuɗin kashewa ko kuma abin da ya kama da sai masa abin hawa na zuwa makaranta, a sai masa abin hawa. To wani kuma za ka ga bukata ce ta ya girma, so ya kamata a bashi gida a yi masa aure ko a kawo masa haya ko a bashi jari ya kasuwanci. Wani karami ne bai da bukatar gidan, bai da bukatar jarin, wataƙila makaranta shi ake biya masa. To duk waɗannan abubuwa idan ba a raba su daki ba, to sai 'ya'ya su ga cewa ai babban azzalimi shi ne wanda ya haife su ko babban azzalima ita ce babarsu. So da komai suna fassara shi ne akan ko so da ko kaji ana ni ba a so na a gidan nan, an tsane ni. An tsane ni. Kuma dama an ce yaro a matakansa guda uku kafin ya kai shekara 21 bakwai so uku. Farko yana kamar buri ne, so rayuwarsa ta kiriniya ce, bidda wancan, tura wancan, hankada wancan, ja wancan, tsokani wancan. A shekara bakwai nan duk abin da za ta kawo maka kenan na halayensa. To kuma ya shiga shekara bakwai ta biyu sai zama kamar kare, fada ya gibi wancan, ya fada da wancan, ya hikima da wancan, kullum ai ta kama karansa. In ya shiga ko bakwai ta uku sai zama kamar jaki, idan baka kwanta shi ba ya zama kullun jaki, da ya ci ya kwanta ya tutsu ra'ayi, kawai yana fasara komai da ki da so ne. Lokacin za ka ga magana yara, ni wallahi ba a sona a gidan nan, kullun shi kawai so da ki kawai ke fasara komai, ba a mun adalci, ba a sona, ni wallahi babana baya sona ko babata ba ta sona. To dole iyaye su iya tasarrufi idan suna da 'ya'yan da yawa, har da kangararre da wanda yake ba kangararre ba, ka dinga kiransu kana musu nasiha suna ji. Kuma shi in ba a bashi abu a gaya mata dalilin da yasa ba a bashi, kai abin da yasa kaga
yanzu akwai wanda ya siyo 'ya'yansa babura su 3 ɗaya ya san ba zai ba ɗayan ba, biyu yake so ya ba, saboda ɗayan ya ki zuwa makaranta yana ta shiririta yana shaye-shaye, amma da ya tashi sai siyo baburan 3. Ya siyo baburan 3 sai ya ce wa wannan kai ɗauki naka, so da kana zuwa makaranta kana kaza kana kaza kana kaza. Shi ce na biyun kai ma zo ɗauki naka ga makullin naka kana kaza kana, sai ce kai kuma ka ga naka nan ba zan baka ba, sai ka nutsu ka tara hankalinka ka yi da in na baka makaranta za ka da wajen koyon sana'a da nasa. So za ka yi ce a tura min wannan suto ga makulli na ba mahaifiyarka, idan ka daidaita irin yadda nake son sai amfani da ba zan baka babur ka tafi yawo da shi ba, ba zan baka ka siyar ba, ba zan baka ka tafi shiririta ba. Idan mahaifiyarka ta gamsu cewa ka koma makaranta inda na tura ka kuma kana zuwa, zan dinga baka kuɗin babur ɗin haya ka dinga hawa kana zuwa, idan aka yi da ka daidaitu sai a ɗauki makullin naka sai a baka. To kaga wannan bayanin da aka yaro an masa wayo, na farko ba a bashi ba amma kuma ya ga nasa, sannan ba zai fita ya ce ba a yi masa adalci ba. So da an faɗi dalilin da yasa aka ba waɗancan, an gaya ma dalilin da yasa ba a bashi ba, da biyu aka siyo to zai ji wani abu a ransa, wataƙila wannan ma ya ƙara lalata shi. Amma yanzu wannan abin da kai masa ƙoƙari zai yi ya ga ya ci wannan babur ɗin, ko da zai maka abin da kake so ɗin nan ta hanyar ba haka yake so ba, wataƙila kuma ta hanyar koma makarantar sai ka ga ya ƙaru da wani abin da zai cancanci a bashi mashin. Haka nan misali sai ka ce in kana son kai kyauta to kaka duba jinsi ko ka duba ƙoƙari, don wani sai ka ji ya ce wanda ya ƙoƙari ya haddace ƙur'ani zan bashi kaza, ta ko wanda ya fi wannan ƙoƙari amma ko ba zai haddace, so da ƙwaƙwalwar ce akwai sari'ul hibs akwai sari'ul nisyan, akwai kuma ba'idul hibs ba'idul nisyan, akwai sari'ul hibs bati'ul nisyan, akwai bati'ul hibs sari'ul nisyan. Haka Allah ya kasa kwakwalen mutane, wani mai saurin hadda mai saurin mantawa, wani mai jinkirin hadda da wahala zai haddace ko mai jinkirin mantawa, wani mai saurin hadda mai saurin kuma riƙewa, saurin hadda kuma abin ya zauna, duk kuma zai sha wahala ya hadda kuma sannan abin ya zube. To kaga shi yasa zaka ga a wasu ƙasashe attending ya fi maki akan ƙoƙari, cewa zuwan shi aka fi la'akari da shi akan ƙoƙarin mutum. Yanzu aka ga wani yaro a cikin yara ya fi kowa ƙiriniya amma ya fi kowa ƙwaƙwalwa, ya fi kowa rashin ladabi amma ya fi kowa ƙwaƙwalwa, ya fi kowa laifi a makaranta amma aka zo zana jaraba shi. So da wannan baiwa ce ita kuma. Amma akwai kuma wanda wajen tsafta, wajen ladabi, wajen zuwa da wuri, wajen kishin karatun da sansa yana da shi amma ƙwaƙwalwarsa ba ta ɗauka. To an kace za ka gina abu akan mai ƙoƙari za ka ba shi, wani bai samu koyi ba. So kamata ya price ɗin naka na kyauta ya zama kashi 4. Wa ya fi tsafta a gidan nan, wa ya fi ladabi a gidan nan, wa ya fi ƙoƙari a gidan nan, waye duk gidan nan ba mai kawo ƙararsa. Kowa dai ya samu wanda zai makale. To su da kansu yaran kai musu wannan tambayar za ka ga an ittifaqi ya kasance wani ne, za a ce wani ne. To kaga in ka ba da price din a lokacin ragowar ba za su ji an musu rashin adalci ba, za su ji su ma an ba su wata kyauta a inda suka cancanta. Amma in ka ce kullum mai kokari mai kokari mai kokari mai kokari mai kokari, to waɗancan kullum karya su ake, sai su ga kullum ana ta ba mai kokari ana ta ba mai kokari, su kuma halayen da suke yi wataƙila halin ma ya fi wannan kokarin kama ba a gani, yau kama ba a gani. Sai ka ga cewa shi ma kawai tun da bai da kokari ko bari ya je shiga wata rayuwa daban. To kaga wannan shi ma na cin abin da iyaye za su yi la'akari da shi wajen adalci tsakanin 'ya'yansu. Sannan kamar yadda ka faɗa cewa a cikin 'ya'ya za ka samu wani rago ne kullum sai dai a ta dukansa, wani ko mai cin zali ne a cikin 'ya'yan kullum sai dai a ta kawo maka ƙararsa, wani ya ta kawo ƙara an masa, wani kuma a ta kawo maka ƙararsa yayi. To kaga wanda Allah ya masa ƙarfi ko sifa ko zuciya sai ka kira shi ka zauna da shi, kai Allah ya maka nan ba don kai naushi ba, ba don kai faɗa ba, don ka tare faɗa ne, ba don kai zalunci ba, don kai adalci ne.
kaga a cikin yan uwanka Allah ya fifita ka ya baka kaza baka kaza baka kaza baka kaza so da kada kai amfani da wannan wajen kai amma daidai ba hasa akwai wanda Allah ya musu baiwa ta ilimi ba su yi amfani da shi daidai ba wasu ya musu baiwa ta kuɗi ba su yi amfani da shi daidai ba wani ya musu ta ƙarfi ba su yi amfani da shi daidai ba saboda haka kada ka kuskura wannan baiwar da Allah ya maka kai amfani da ita wajen da bai dace ba kai masa nasiha ka ja kunnensa ce kai kuma zo duk sanda aka yi maka kada ka ɗau hukunci akan ka kai zagi ka ji zan je an gaya baba kuma abin da ya sa gaya baba yake tasiri na farko daraja uba ta fito a gida na biyu an baka ikonka ta da abin da ka zartar cikin adalci za a yi so da ka zama alkali sai ka kokari ka kira su ka zauna ka saurari wannan ka saurari wannan akwai lokacin da wani yake ce ma ainihin ɗaya wani abu har laita nake sa ya rubuta ta apology illa sarki to ka rubuta masa wasiƙa ni wani ya rubuta wasiƙa zuwa ga wani dan uwana ina neman yamin afwa duk yana koya musu abin da za su koya ne suna yara dan wani zaka ga daga ne yake kin karɓar rashin ko da ya ga gaskiya sai ki karɓa saboda bai saba karɓa ba wani sai ka ga tun ma yana daurewa sai ka ga ya fara mayarwa ni kake cewa kaza wataƙila wani abu ne ya faru uban bai la'akari da shi ba har ya ƙura yaron sai fara in yana magana ka ga yana yi ko kuma ya tutsu so da an ya kawo zai ce ni wallahi ni kaza ni ana taimakon kaza ni kawai ana taimakon kaga ya fara fassara abubuwa cewa fa ba sa tafiya daidai to kuma wasu suna ga ai yaro ne yaro ai babba zai zama wata shi ne gwamna shugaban kasa dan majalisa malami dan kasuwa daga nan ake koya so daga nan zai koyi waɗannan halaye shi ma ya je dinga wa matarsa yana wa ƴaƴansa irin waɗannan halaye marasa kyau da ya koya a gida to wani kuma yana kallon yadda ake zaune da babarsa yadda ake tasarrufi wani za ka gaba ruwansa bulakanta ɗaya ya ci mutuncin ɗaya fifita ɗaya kuma dama su mata a gurinsu su ba adalci suke so a yi ba kowace kowace to suke ka fifita ta da 'ya'yan takan ita shi ne adalci a wadda sai kai in ka tsaya ne in ka ga adalci kai ka tsaya amma waccan ma da take ga ana mata ba daidai ba da za a juya din idan hawajenta a dinga mata abin da ake ma wannan da ita ma daɗi za ta ci mana za mu yi wannan maganan a halka na gaban insha Allah da kuma abin da ya shafi bangaren abin da waɗansu iyaye suke ma iyaye mata a gaban ƴaƴan wanda za ga ƴaƴa sun fara yanke hukunci cewa baba yana zalunci ko kuma mahaifinsu tana zaluntan mahaifinsu insha Allah za mu ɗauke shi a majalisi na gaba bifillah masu kallon mu duka na lokaci mana halin sa sai da Allah saki tara mu a majalisi na gaba za mu daura amma da abokan aiki suka tana gabatar da wannan shi ne ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3 wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh